yi bayani yau akan menene botnet da kuma menene DDoS attack. Daga cikin jerin bidiyo da muke akan cybersecurity awareness, yau mun zo da bayani akan botnet da DDoS attack. Daga farko, menene botnet? Zan ma bayani a sauƙaƙe yadda za ka fahimci botnet yadda yake aiki a na'urar kwamfuta. Da har aka samu damar yin amfani da wannan device ɗin ba tare da mai ita ko mamallakin wannan device ɗin ya sani ba. Duk na'urar da ta kamu da wannan malware da har haka ta faru da ita, ana kiranta da bot ko kuma a ce mata zombie. Saboda cyber criminal suna amfani da wannan na'ura ba tare da mamallakinta ya sani ba. Yadda botnet yake aiki. Na'urar da ta kamu da shi tana kamuwa da cutar malware, kuma duk na'urar da ta kamu tana connecting ko in ce tana haɗuwa da command and control server na waɗannan cyber criminal ɗin, waɗanda su ne asalin waɗanda suka ƙirƙiri wannan malware ɗin domin su samu damar amfani da na'urar wanda suka aikawa. Saboda haka botnet ɗin yana aika hare-hare kamar satar bayanai, kai hare-hare ko kuma aiko ko aika